shi ne bakin magana ta, kuma ba na ban rena gwamnati ba, ban rena ma'aikaci kowaye ba. Mu akan gaskiya ne, an taɓa mu ne, kuma taɓa mu shi ne mana ciwo. Shugaban ƙasa yana da kyau a mazaninsa na shugaban ƙasa, tunda muna da shugabanni. Akwai Maulanmu Ashashar Ibrahim Sale, ya je ya same sa. Akwai su irin Halifa Aliyu, akwai su irin Halifa Malam Ibrahim, suna nan da dama, su Makari, su Halifa, ai ga Makari yana kusa da shi. Akwai Halifa, suna nan halifofi, akwai Shehu Fatihu, duk kun san su. Ya kamata ko mai za a yi a shawarce su, su san da abin a je a yi tuhuma cikin sauƙi. Amma nan tozarci ne, an tozartar da mu, kuma mun gode. Kuma duk mutumin da babu shi a ciki har yake ce mana bokaye, kowaye ya mai da hankalinsa. Akwai waye Tirayen ko in yana cin ƙasa ya kiyaye ta shuri, in yana cin ƙasa ya kiyaye ta shuri, in yana iskancinsa kar ya taɓo mu gabaki ɗaya. Wallahi ba a taɓa mu. In fannin Kur'ani ne ko hadisi ne ko ilimi ne, gida ne abin da shehu ya ɗaura mu. Assalamu alaikum.